Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa makullin gida. Wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan bukata akan abin da kike nema. Za mu yi bayani ne akan gyaran gashi, yadda za ki sa gashinki ya tsayi, ya taushi. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna ingantakewar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna bukatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da maganin gyaran gashi wanda zai sa gashi ya yi tsawo. Ga hanyar da za ki bi don gyara gashin kanki cikin sauƙi. Ki samu garin hulba, ki zuba a cikin ruwan lalle, ki dafa ya dafu sosai, sannan sai ki sauke shi ki bar shi ya yi sanyi, sannan ki samu sabulun habbatu sauda, ki wanke kayan da shi, sannan sai ki samu waɗannan mayukan. Bari in ƙara maimaita. Za ki samu garin hulba, ki zuba a cikin ruwan lalle, ki dafa ya dafu sosai, sannan sai ki sauke shi ki bar shi ya yi sanyi, sannan ki samu sabulun habbatu sauda, ki wanke gashin da shi, sannan sai ki samu waɗannan mayukan. Na ɗaya man zaitun, na biyu man kwakwa, na uku man alayyadi, na hudu man habbatu sauda, na biyar man simsim, na shida zautun laus. Duk waɗannan mayukan za ki haɗa su waje ɗaya, sannan kina shafawa a kai, ki samu kamar wata guda ko fiye da haka. Insha Allah gashin ki zai tsayi. Jama'a a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne za mu kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa. Mun gode.